idan mace ba ta son mijinta fala tuhaddishu bizalika, kar ta gaya mar ba ta son shi, kuma ba ma mijinta ba, duk matar da ba ta son wani kar ta gaya mar ba ni son ka, wannan ba daidai ba ne. sai na Umar ya ce fa inna aqallal buyutin lati yubna alal hubbi, inda za ka dubi gidajen duniya, in ji sai na Umar, ka dubi gidajen duniya, gidajen da aka gina su akan soyayya na gaskiya, sai na Umar ya ce kaɗan ne. Gidajen da aka gina akan soyayyar gaskiya kaɗan ne. sai na Umar ya ce walakin nan nasa yata'asharuna bil islam, za ka ga mutum yana zama da matarsa ba soyayya ba ne, islam ne, a dalilin islam wal ihsan da kuma al ihsan, yana tunani in na sake ta wa ma zai aure ta, ko kuwa